tunda abin da kika zaɓan maka kanki kenan shikenan abin da kike so da kai ka je a shirya fayil ɗinta a tura ta kotu mai wa in ta je can ta yi masu bayani to shikenan mu dai ta rabu da hannun mu ba kawai to shikenan ranka da ba wani abin ke tashi mu tafi tashi kotu mu je sai ki rinka tafiya kamar wani laka ya fashe miki a ciki Inspector a koma da ita cikin cell. Okay, sir. Salga. Yes, sir. Kai ta ciki. Waya move now. Je. Kana ji? Kai photocopy wannan takardun ku ajiye shi sai ka ci gaba da sauran process din da zan yi ya ce yana sani za a tura ta kotu. So ya ce ku gama kafin lokacin tashi da Allah. To. Hada abu. Ina Ashiru wani yaron nan ɓarawon akuyan nan? Sargat! Yes, sir. Fito da wannan ɓarawon akuyan. Okay, sir. Morning. Ya kuke? Inspector ina case file din yarinyan can. Ke to ga yace mu je da ita yana can ba mu je da ita sun ko yana neman ta saboda menene ba. Okay, sir. So ke zo mu je. Saki jiki ba kina tafiya wani labe-labe haka. A haka kamar ba za ta aikata ba. Mu gobe shi da kama. Malama Mira, me za ki ce akan zargin da ake miki na kashe mahaifinki? Mahaifiyarki, mahaifinki, ƙannenki mata guda biyu, da kuma 'yar ƙanin mahaifinki. Ba ni na kashe su ba. Ba ki kika kashe su ba? Ta yaya zan yi da kashe rayukan mutane har guda 5? Ina nake da ƙarfin ikon yin haka? Ba ƙarfi ko rashin ƙarfi aka tambaye ki ba. Tambaya aka yi miki akan yanda aka yi kisan. Domin dama ba ƙarfi aka nuna wurin kashe su ba. An yi amfani ne da ƙwararriyar hanya wurin kashe su. Na ce baka ban san komai akan wannan al'amarin ba. Baki san komai ba kika ce? Ban san komai ba. Ranar da abin ya faru kina ina? Domin an ce da ba kya gida. Daga baya kika dawo. Ba na gida. To da kika dawo me kika yi? Kina ina duk wa'annan abubuwan suka faru? Ban san da kai da yake ba. Ina kawai na farka na ga an kashe min iyaye. Kamar yaya farkawa kika yi? Ko wani abun mayen kika sha? Ai daman an ce kina shaye-shaye. Objection, ya mai shari'a. Ya kamata lauyan da ke wa wadda ake tuhuma tambaya ya sassauta harshensa saboda yana mata kalamai na tsoratarwa. Ƙorafinka bai ansu ba. Dole ne za ta amsa wannan tambayoyi idan da halinsu. Barista, ka ci gaba da tambayarka. Na gode mai girma mai shari'a. Cool down, Mira, ko kuma in ce Amira,
domin kuwa na san kin fi so a dinga kiran ki Mira. Kotu tana sauraron ki, ki mata bayani. Ban san me ya faru a wannan daren ba. To wani irin bacci kike yi da baki ji motsin kowa ba, baki ji ihun kowa ba, har aka gama abin da aka yi. Wai shin ko dai shaye-shayen da kika yi ne ya yi miki nauyi kika samu kanki cikin baccin da duk abubuwan nan suka faru baki sani ba? Objection, ya mai shari'a. Ina roƙon kotu da ta dakatar da lauya mai yin tambayoyi gare ta. Ganin yadda yake ƙoƙarin jefa waɗansu tambayoyi waɗanda ba su bane makasudin tambayoyin. Sannan kuma yana ƙoƙarin kiran wadda nake wakilta a wannan kotu da 'yar shaye-shaye. Barista, ka canja salon tambayarka. Na gode mai shari'a. Amira, an ce ba kya shiri da mahaifinki, kuna takun saka, haka ne? Haka ne, amma daga baya mun shirya. Yaushe kuka shirya da shi? A daren da abin ya faru. Kina nufin kenan a daren da kika dawo gidan har kun haɗu da shi ma kun yi magana? Na haɗu da shi a ƙofar ɗakinsa nema. Daga nan wani bacci ya zo ya ɗauke ni wanda ban san sanadiyarsa ba. Kamar yaya? Ni dai kawai na ji wata ƙura ta taɓa min fuska. Kamar an hura min wani abu. Daga nan ban sake sanin komai ba. Farkawan da zan yi shi ne na gani kwance cikin jinin da aka kashe min. Kenan ba ke kika aikata ba. Ba ni ba ce. Mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in gabatar da wasu shaiduna wanda za su tabbatar mana da cewa wacce ake zargi ita ta aikata wannan laifi, inda zan gabatar da Inspector Abbas a matsayin hujja ta farko. Kotu ta baka dama. Idan Inspector Abbas ya samu halarta, sai ya zo ya gabatar da kansa a gaban kotu. Na gode mai girma mai shari'a. Kai ne Inspector Abbas? Ni ne mai girma mai shari'a. Gabatar da kanka gaban kotu. Sunana Inspector Abbas Muhammad Soba. Jami'in ɗan sanda daga ɓangaren ta'addanci da kisan kai. Barista, ka iya yin tambayarka. Na gode mai girma mai shari'a. Inspector Abbas, an ce kai ne kake jagorantar wannan kes ɗin. Kuma an ce ku ne wanda kuka fara zuwa kan gawawwakin. Ƙwarai, mu muka fara zuwa kan gawawwakin. To me kuka samu? To, mun samu gawawwaki guda 5. Ɗaya daga ciki namiji, 4 mata. Sannan ɗaya babban mace ce, 3 daga ciki kuma 'yan mata ne. Duk da yake dai kisan ba a guri ɗaya aka yi su ba. Shin, kun samu wata shaida yadda aka yi kisan? Eh, muna da shaidu ƙwarara a hannunmu. Duk da yake dai kisan ba an yi su bane a guri ɗaya. Kowanne an bi shi inda yake ne aka kashe shi a gurin. Ta yaya? Duk da yake dai mun samu gawawwakin ne a guri guda, bayan an yi kisan daban-daban kuma aka zo aka tara su a guri ɗaya. Sannan ita wacce ake zargi mun same ta ne a gurin tana kwance tana bacci. Shin yanayin kisan daban-daban ne? A'a, duk kisan ɗaya ne. Sannan kuma makamin da aka yi amfani da shi wajen kisan shi ma iri ɗaya ne. Sannan bincike ya nuna mana cewar kafin a kashe su akwai gusar da hankalinsu da aka yi ta hanyar ba su miyagun ƙwayoyi ko kuma guba.
kenan sai da aka gusar musu da hankali? A'a, ba ƙwayar maye ba ce. Ƙwaya ce wacce idan mutum ya sha ta yakan samu tsawon lokaci yana bacci ba tare da ya san abin da ke wanzuwa a tattare da shi ba. Shin kuna da wata shaida da za ta tabbatar wa kotu da cewa ƙwayan nan an ba su ne suka sha, ko kuma a'a su suka sha da kansu kafin aka aikata musu abin da aka aikata musu? Ƙwarai kuwa, muna da amsa, muna da hujjoji ma kuwa. Bincikenmu ya nuna ba su ƙwayar aka yi suka sha a cikin ruwan abinci, domin mun samu ragowa a cikin jakar ita wacce ake tuhuma. Inspector, yanzu kuna da duk waɗannan bayanan a rubuce? Ƙwarai kuwa muna da su. To zanen hannun wanda ya yi amfani da wukar da kuma ƙwayar fa yana cikin bayanan da kuka tanada? Ƙwarai yana ciki, da ragowar ƙwayar da muka samu a jakarta da shatin hannu duka yana wajejen Dr. Hashim. Shin Dr. Hashim yana tare da mu a kotu? Yana tare da mu. Na gode, Inspector. Mai girma mai shari'a, zan so wannan kotu mai alfarma ta bani dama in gabatar da shaida na biyu, wato Dr. Hashim. Kotu ta baka dama. Inspector, ka iya komawa ka zauna. Ina Dr. Hashim Ibrahim? Kai ne Dr. Hashim Ibrahim? Kwarai ni ne mai girma mai shari'a. Kotu ta baka dama. Na gode mai girma mai shari'a. Dr. Hashim, Na'am, an ce kai ne ka gabatar da gwajin hannun makashin kwarai ka. da kuma ƙwayayyakin da aka samu a cikin jakan wacce ake tuhuma. Kwarai da gaske. To yaya abin yake? Kotu za ta so ka yi mata bayani. Ƙwayar baccin da aka ba su ta zo daidai da wacce aka samu a cikin jakar ita wadda ake zargi. To shi kuma zanen hannun makashin fa? Shi ma ya zo daidai da nata. Sai dai wajen kisan Alhaji abin da aka yi amfani da shi an yi amfani da safar hannu. Sakamakon haka shi ya sa ba mu tabbatar da abin da aka yi amfani da shi wajen kisan Alhaji ba. Yanzu duk waɗannan bayanan kana da su a rubuce? Kwarai da gaske. Bayan waɗannan jawaban ba ku da wasu? Babu. Mai girma mai shari'a, zan roƙi wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in umarci dokto ya koma wurinsa ya zauna. Kotu ta baka dama. Dr. Hashim, kana iya komawa gurinka ka zauna. Na gode mai shari'a. Mai girma mai shari'a, da wannan hujjojin nake so wannan kotu mai alfarma ta duba, ta yanke ma wacce ta aikata wannan laifi hukunci daidai da abin da ta aikata. Na gode. Lauya da kake kare wadda ake zargi, shin kana da abin da za ka gabatarwa da kotu? Ina roƙon wannan kotu mai adalci ta bani izini in yi wa wadda nake karewa tambayoyi. Abin da za ka tambaya yana da nasaba da wannan shari'ar? Ƙwarai kuwa ya bi gina Barista, kotu ta baka dama
kana iya zuwa kusa da ita domin kai mata irin tambayoyi da kake so. Na gode ya shirya. Mira, ina son ki yi haƙuri, ki daure, ki wa kotu bayani dalla-dalla saboda kotu ta fahimce ki, sannan kuma ki cire zargin da ake maki na wannan kisa. Kuma na tabbatar kotu gidan adalci ne, sannan na tabbatar wannan kotu ba za ta yanke miki hukunci bisa son zuciya ba, ya mai girma shari'a. Malama Mira, me za ki faɗa wa kotu game da wannan abun? Ba ni da abin da zan faɗa mata, illa dai ba ni na kashe ta ba. Shin kina da shaida akan haka? Saboda na ji an ce ba kya jituwa da mahaifinki. Ba gaskiya ba ne, kawai dai ina yin abubuwan da baya so ne, kuma a ranar da zai rasu na je na roƙe shi gafara, kuma ya yafe min tare da yi masa alƙawarin ba zan sake ba. Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Kina da shaida a lokacin da kike ba mahaifinki haƙuri? Ina da shaida. Waye shaidar naki? Kawo sai na nan a lokacin da nake ba shi haƙuri, kuma a kira shi a tambaye shi. Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Ya mai girma shari'a, ina son kotu ta bani izini domin gabatar da kawunta, kawo Musa, a gaban kotu domin in yi masa wani samun. Kotu ta baka dama. Ina kawo Musa? Kai ne kawo Musa? Menene sana'arka? Kuma me alakar ka da wadda aka kashe da wadda ake zargi? Ni suna da Musa Yunusa Garba. Alaƙata da ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe ɗaya daga cikin ‘yata ce, shi kuma Alhaji Ramalan yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kotu ta gamsu. Barista yi tambayar ka. Kawo Musa. Labai. A wannan kotu muna so ka gaya mana ainihin alaƙarka da ita Mira wadda ake zargin, ko kuma ce Amira. A yin banda mahaifanta biyu